Baba da kai muke kwatance. Ya kakara daɗi baban shi ma uban gwan sukari. Malam dare. Cokali. Malam dare. Ka san na biyo ta can ne saboda na fice gurin mai shayi ne saboda in warware ciki na. Shi na ganka ce to wurin biyo mu gaisa. Ni ma neman ka nake dama. To. Nan da ka gani wani fili ne na marayu nake so in musu iyaka. Ka san mutane akwai lalata. Kware kuwa. Kan wani ya zo ya kwace mu saboda akwai goga sarkin aiki. Ina zaton da izinin Allah in na je na roƙe shi zai yi aikin nan. Zai wa marayun nan gidan nan. Honorable Hassan Umar na Morocco, ɗan majalisar jiha mai wakiltar birnin Kebbi ta Arewa. To, ka san mutum ne akwai abubuwa kala-kala. Bari ma ka ji na taba ka da alheri. ina ji malam dare. Hassan na Morocco ya yi makarantu a mazaɓinsa ɗinnan da yake wakilta. Ce min ɗaya. Ya yi asibitittika a garuruka kala-kala a mazaɓin nan nasu da yake wakilta. Hassan na Morocco ya yi wa mutanen ƙauye da mutanen birni bohol wato mashaya ruwa kenan. Ai kana ji na? Kware kuwa ina jin ka, ni ma kuwa na taɓa jin labarin wannan mutum. To, shi Hassan na Morocco. Ni shi Hassan na Morocco na taɓa jin wannan labarin wannan mutum. Ni a labarin da ya zo min a kunnina ya raba wa mata da maza ayyuka kala daban-daban. Wannan gaskiya ne baka ga ƙarya ba, ya sa an tara maza da mata an koya musu sana'o'i kala-kala, musamman mata ma an koya musu sana'ar ɗinki, sannan an ba su kekunan ɗinki. Kai, Na ji kamar Hassan na Morocco masarauci ne, shi ne ɗan masanin ambursa, ka san mai sarauta baya son gaza. kware kuwa. Ni ga nauni na taba zuwa gidansa da daddare wallahi na tadda mutum ya fi guda 150. Har na tsorata na ce wani irin mutum ne ya zai da waɗannan mutanen. Tsaban jama'a. Tsaban jama'a. A'a. Muna gidan a kira wannan a dunkula masa a kira wancan a dunkula mata. Har mutane sai kare. Yanzu malam dare yanzu kana nufin na Morocco a warware ne ba a lankwashe ba. Ai shi ya wuce warwarewa ma shi na Morocco. To, ko an kai ka ne? A dole haba ai dole. To ai kai din ne sai a hankali. To malam in kai ka gun Honorable Hassan Umar na Morocco. Sai mu tafi birnin Kebbi. To ai wannan maganar zuwa gurin malam na Morocco ya zama wajibi. Ya zama wajibi tunda ka ce ana dan ba da saboda warwarewa. Saboda warwarewa. Ba ganna warware ba? Gaskiya. Ai na warware. Na gani wallahi. Saboda haka kawai mu tafi gidan koga ka tafi la sarkin aiki wa kake jira mutane ina za ka mutane daga ina kake aikin mutane. Shikenan. Ba za mu lankwashe ba magana lankwashe.